dashen sanki ne da sa na riga da na san cewa ni da ke muna nan daram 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 daram. ni san ka ya rage ni yana so ya haukata ni Ye karki damutawa cikin rai ki dan aje ni ashe lokaci yana nan daram alƙawarin muna nan daram sa ranar muna nan daram auren mu ma yana nan daram zama ta kama yana nan daram kana nan a ɓangaren nan daram haɗuwa ta mu nasara ce wabena da kai muna nan daram daram. daram Iya kulawar ki bayirinta, shagwaba ta ki bayirinta, daram yangar ki bayirinta, kwalisar ki bayirinta, wallahi na yi mata, me kyawun da bayirinta. ni kunyar kama nake ji Daram, shan wake nake ji daram, da ban san kashi nake ji daram, akai magana yana ji daram. Idan ramu ya tsare mu zamana da ke yana nan daram. Daram, daram ni muje ne da kai masoyi gida baka taliya ni ma ina son zama da ke gaskiya, kin iya jarmiya. jarmai halina ka bai wuce juriya Wallahi zan iya, baby na so mu zama rike gaskiya Allahnki na biya. ni dai na san zama da kai ne daya Abin mai kikishiya auren mu saura girsa daurawa mu zamto miji da mata daram daram. daram Ayye mu dan rausaya mu juya daram. Allah zan marawar masoya daram Daram, daram daram.